Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad amma ba'd. A wannan karan za mu dubi ma'anonin waɗannan sunaye guda biyu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ta ɓangaren abin da ya shafi ilmin sarf. Ar-Rahman suna ne wanda aka zaƙulo shi daga kalmar Ar-Rahma, wato jin ƙai da tausayi. Ar-Rahman sifa ce mushabbaha ala wazni fa'alan, wanda shi wazanin fa'alan fil ghalib yadullu ala limtila'i wa shiddati sifa. Galibi yana nuni ne akan cikar abu da tumbatsar abu, wa shiddati sifa da tsananin siffantuwar abu. Misali a ce mal'anu, abin da yake a cike ana ce mashi mal'an, kamar yanzu a ce alkubu mal'anu, kofin a cike yake. Ko kuma a ce shab'anu, wanda yake a ƙoshi ya ce ya ƙoshi sai a ce mashi shab'an. To yawanci galibi wazanin fa'alan yana nuni ne akan cikar abu da tsananin siffantuwar abu. Saboda haka ar-Rahman yana nufin kathirur rahma, mai yawan rahama, ko kuma wasi'ur rahma, mai yalwar rahma, wato rahamarsa tana da matuƙar yawa. Alladhi imtala'a bir rahma, wanda ya tumbatsa ya cika da rahma, hatta amma jami'al khalq, wadda rahmat ta sama ta kai ga ta mamaye dukkanin halitta. Shi yasa akan ce ar-Rahman, sai a ce malamai sai su ce dhur rahmatil wasi'a, wato mai rahama wacce take yalwatatta. Sai a ce rahmarsa mai rahama a duniya, wacce rahmat ta game dukkanin da musulmi da wanda ba musulmi, da dabbobi da komi da komi. Wannan shine a ma'anar wa rahmati wasi'at kulla shay, kuma rahmata ta yalwaci komi, ta gama komi. Ar-Rahim kuma shi ma sifa ce mushabbaha, wacce an zaƙulo kalmar ne daga ar-rahma ita ma, wacce tana a wazanin fa'il. Shi kuma wazanin fa'il ya dullu ala thubuti wa dawam, yana nuni akan athubut, tabbatuwar siffa, wa dawam da dawwamar siffa. Sannan malamai suka ce wa ya ta'allaqu bil marhumin, shi ar-Rahim yana da alaƙa da waɗanda ake marhama, kenan sifa ce fi'iliyya, wato aiki ce ita, takan da alaƙa da waɗanda ake marhama. Saɓanin ar-Rahman ita kuma sifa ce zatiyya, wacce take nunin Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗimbin rahama da yalwar rahama. Saboda haka shine ar-Rahman dhur rahmatil wasi'a, ar-Rahim dhur rahmatil wasila. Ar-Rahman mai rahama yalwatatta, ar-Rahim mai rahmat da yake isar da ita zuwa ga bayinsa. Sannan bayin nasa waɗanda suke mu'minai kadai a al-qiyama, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kana bil mu'minina rahima, kuma Allah ya kasance mai jin kai ne da rahama ga mu'mine. Kenan ar-Rahim ita tana magana ne kan rahamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke ma bayansa mu'mine. Ar-Rahman kuma rahamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke ma bayansa gaba daya.